kusa. Nesa akusa. Nesa akusa. Nesa akusa. Oyo akusa. Oyo akusa. Oyo akusa. Oyo akusa. A jama'a assalamu alaikum barkamu da sake haduwa a sabon bidiyon mu a cikin channel din Azita Technology. Kamar yadda masu iya magana suka ce wato aiki sai da kayan aiki. Babu dama ka yi wani aiki sai ka san kayan aiki. So a wannan bidiyon insha Allah zamu sanar da ku sunayen kayan aiki ko kuma kayan gyaran mota, babur, har ma da injina, sunayensu na jam'i da kuma sunayensu na ɗaiɗaiku. Za mu nuna muku ire-irensu da kuma yadda suka rarraba wadda kuka sani da maha wadda ba ku sani ba. Don haka yanzu ku biyo mu a cikin bidiyon namu. Wannan haka yake, mu ne shakallo, a dinga bibiyan wannan channel ta Azita Technology domin a shakal duk abin da za a sinci noti ko kuma a daure shi. Agun Bahaushe spana ne. Agun Bature in yace maka range, wato yana nufin duk abin da za a sa a daure noti ko kuma a sinci, to duk wannan Bature yana kiran su range. To amma kuma sun kasu kashi daban-daban. To a cikin wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku sunayensu da kuma yadda suka kasu kashi-kashi. Ana mai buɗaɗɗen baki. Wa'annan da muke gani misalai ne na open end range. Abun nufi spanner da take da buɗaɗɗen baki ita ake kira da open end range. Kamar yadda muka sani, ita wannan kalar spanner ana samun karamar lamba, sannan kuma ana samun babban lamba, sannan kuma lambobin spanner sukan zo ta fuska biyu ne. Akan samu inci, sannan kuma akan samu metric. Wato mita. Bakin spanner a buɗe yake, shi yasa muka kira ta spanner mai buɗaɗɗen baki. Spanner mai rufaffen baki. Gashi nan kamar yadda muke gani, wannan kalar spanner ita ce box and range. Ita wannan spanner tana zuwa ne kowane ɓangaren ta guda biyu, za a gan shi a zagaye. Haka zalika ita ma wannan kalar spanner akan samu ƙaramar lamba, sannan kuma ana samun babban lamba. Ita wannan kalar spanner ana samun ƙira kala daban-daban, wato different product. Akan samu ƙirar America, sannan kuma akan samu ƙirar Germany da dai sauransu. Ana mai kama biyu. Wannan spanner ita ce combination. In aka ce combination a turance, wato ana nufin abu biyu ne aka hada shi a wuri daya. To wannan ita kalar spanner, an hada spanner wadda take da buɗaɗɗen baki da kuma wacce take da baki wanda yake a zagaye, shine aka hada a wuri daya, shine ya zama combination. Ita ma wannan kalar spanner tana zuwa da number inci, sannan wata kuma tana zuwa da metric. Ita wannan kalar spanner an yi ta ne saboda takaita abubuwa. Idan misali kana da buƙatar spanner mai baki a buɗe da kuma spanner wanda bakin ta yake a zagaye, idan ka sayi ita wannan ta ishe ka. Spanner mai buɗaɗɗen baki kaɗan. Kamar da muke gani, wannan kalar spanner ita ce tubing or play not range. Ita wannan kalar spanner ta yi kama da spanner wadda take bakin ta a buɗe, amma kuma ita wannan bakinta gashi nan muna gani bai gama buɗewa gaba ɗaya ba. Sannan ita ma akwai ƙaramar lamba, sannan kuma akwai babban lamba. Spanner da ake daɗawa da ragewa.
Gashi nan kamar da muke gani wannan ita ake kira da adjustable range. Kalmar adjust tana nufin dadawa ko kuma ragewa. Shine yasa ake kiran wannan spanner mai dada da rage. Ita wannan kalan spanner kusan na san kowa ma ya santa. Domin spanner ce wadda take da matukar muhimmanci. Zaka iya daura karamin noti sannan kuma zaka iya daura babban noti da ita. Don haka tana da amfani matuka. Spanner mai rufaffen baki biyu da lankwasa. Gashi nan kamar da muke gani ita wannan kalan spanner ita ce offset box range. Ita wannan kalan spanner ita tana da baki biyu sannan kuma idan muka lura za mu ga kowane bangare biyun yana da lankwasa. Yasa muka kira ta da spanner mai baki biyu da lankwasa. Ita ma ana samun babban nomba sannan kuma ana samun karamin nomba. Spanner mai dungu shida. Ita wannan kalan spanner ita ake kira da hexagonal allen wrench. Abin da yasa muka kira ta spanner mai dungu shida, idan muka lissafa wannan dungu-dungun da take da shi za mu ga guda shida ne. Shi yasa muka kira ta da spanner mai dungu shida. Ita ma wannan kalan spanner akwai babban nomba sannan kuma akwai karaman nomba. Spanner mai dadawa da ragewa ta masu gyaran famfo. Kamar da muke gani wannan kalan spanner ita ake kira da 5 range. Ita wannan spanner ita ma ana dada ta sannan kuma ana ragewa sannan kuma mafi yawancin lokuta masu gyaran famfo ne suka fi aiki. Shi ne yasa muka danganta ta da masu gyaran famfo domin suna aiki da ita. Ita wannan kalan spanner zaka iya aiki da ita da yawa. Muna godiya da bamu lokacinku a cigaba da kallon videos ɗinmu suna nan. Sannan kada a manta a danna mana subscribing, a danna liking, a yi comment, a yi sharing domin samun sabon shirye-shiryenmu.